murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zama to amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Zuljalal sarki iko rabu kai na sanya tun fari. Na ɗauko wani aiki rabu sa abin yayi tasiri. Ina da tilin kudurai rabu taimaka ka cikan guri. Dan sanuru da anwari masu dafa asalin sirri. A zane akan nasara ya tabara sai ta min lamarin amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Yin salati dole bane a gare ni inda ni soma. Yin kasida ko waka dole in kira bangon rama. Alai da dukan sabai har da shirrafa 'ya'yan umma. Auliya sun haura sama hidimar sirrin umma. Dan isa domin na rage surfusa na zamto in garman amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. A nan kuma zan juya da baituka gurin kuma soyan nan. Amarya har ango zan matso gaci an san wannan. Naziru da Fatima zan wa baituka kun san wannan. Giyar mata zo nan za ku ji ta a baitin nan. Naziru faɗan baki ne mu inda Fatima asalin sunan amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Ina ta tayin murna yau Naziru na zo san barka. Allah ya cika guri ga mu mun fito don aurenka. Ka dubi dukan jama'a walwala suke yi sai barka. Tuwonka la shakka shi ya sa kallon waka. Za na kirkira baitoci in yi jinjina domin haka amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Naziru akwai aiki a gaban ka na san ka shirya. So nake fa ka sake shiri sama ga wanda kai ya ka dauniya. Warwayan nan ta rayuwa ka je ka gani kuma ka shirya. Yanda duk kai za ka iya don muradin soyayya. Ga Fatima an baka sa ta walwala ka ji angon amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Na san ka da jarunta fage na kasuwanci barde ne. Baya son ci ma zaune wanda baya nema dolo ne. Duk abokan hulɗa dai in kasa idanu gayu ne. Masu zafin nema ne, masu burin ci gaba ne. Ɗora mu akan nasara ya tabara don mu yara ne fahayya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Naziru ka ƙara kula shawara nake da ɗani kowa. Sanya Fatima alfahari ba ta kariya ta yi kekewa. Sanya ta ji sarauniya ta ga cikin su mata mafi yawa. Sai kudarka ta ƙara yawa wanda ba zancen tsiwa. Hakan zai tasiri jinjina nake da ɗani kowa amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Mu inna fa Fatima tukun ki za na zo saurare ni. Nasiha zan yi miki tun da yanzu kin tako tsauni. Naziru ya zama naki yanzu babu zancen tsammani. Sai ki dora ni zani kar da ki mai janjani. Zan ci ganga da mai kirke bi su zara ba zancen raini amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Zara juya tunanin ki gun mijinki domin kin dace. Kin doko na musamman a cikin samari baiwa ce. Sai ki juya tunanin shi har mu gane cewa ya zauce. Babu tun an ce tun da zai soya da dace. Kawai ku lalkura junan ku babu tantama don kun dace amarya. Alfaharin ango amarya muna shagalin murna ta aure. Naziru ya zama ango a yau Fatima kuma ta zamto amarya. Kona dan Allah karki bawa masu rabi
fuska amarya dan